sai dai in kyale ki. Ke da zaki ce har ruwan ciki nake kallo, ke baki isa ba suwai ba, ki je ki tambaya ki ji wace ce ni, ko a bariki ni ina da lasisi ba irin bariki ki nake yi ba, mara lasisi ba. Ba irin bariki ki nake yi ba wanda ko ka istira girki ban da ita ba. Ba irin barikin ki nake yi ba wanda ban san left ina ban san right ina ba. Ba irin barikin ki nake ba wanda in na fito ga ni kaman karya haka nake yawo ba. Ba irin barikin ki nake ba, ni bariki mai lasisi nake to wanda na san ciwon kaina, na san darajar kaina. Ni kuma ina yin bariki ko mutum ne sallah ne bai yi, wallahi ki je ki tambaya ki ci ko hudda ba na yi da shi balle irin kusuwai ba. Kin san duk mutumin da ya fito daga ƙauye balle gumi, to ki kalli mutumin nan ki tsaki ka kalle shi, ko masu kuɗin ku ɗan gumin ki je ki tambaya ki ci ba su san kallo ba. Saboda in ke gansu akwai jahilci a cikin kwalwarsu, akwai rashin wayo, akwai rashin wayewa. To duk wannan abu kun tattara kun abin ga, kin san ko manzo Allah cika ku dan ƙauye ko birni ku shigo sai kun kwana 40, sai kun kwana 40 kwana 40 kana kuke warwarewa ku zama normal. To ya sa su ba in zauna yana sa in sa da ke in bacin da kike ana ke mutumin da kika zauna da shi, duk wanda nake tare da shi da ba wanda naji kin yi kina shiri da shi sai dai abin ga. Mama Sadiqa aka ke dike ce hushi ki take yi da ke. To ya sa abin da kika masa take hushi da ke, din hakurin Mama Sadiqa yau ta zauna tana hushi da ke, tana sa in sa da ke, to ko kin mata wani abu ta share ki, to ai ko dole ne in kalle ki ma in ƙara wajen Allah wajen da halin ki fa. Ni ki je ki tambaya ki duk wanda ya zauna da ni sai barikin wahala. Ke ko ka barikin wahala, in dai sai an ci min munta, an ci min ta kashi, zan yi arziki sai dai ga in yi, kuma babu abin da gidan bariki bai yi min ba. Kar nake kallon ki, bari in gaya miki, ki tambayi jama'a waye ni wai, ki tambaya ki ji